sarki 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 Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas. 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 zo bayanan kun jefa shi a ruwan? Mun jefa shi ya nutse. Kun jefa shi a ruwan? Mun jefa shi. Alhamdulillah, abin da nake so da ku, kun ga da yadda na ɗauki icen nan na kwala masa aka, na kuma san wannan itace da na buga mishi ba zai tashi ba. Ya mutu. Ya mutu ko? Ya mutu. Kuma ƙarin ƙarewa kun ɗauke shi kun tanjama shi a ruwa. Ya tafi da shi. Ya tafi da shi. To abin da nake so da ku, bakin ku idan kuka yarda ka ji wannan labari, to fa kashin ku ya rushe. Yawa, ni zan iya fitar da kaina. Ni ne Yarima dan sarki, zan fitar da kaina, amma ku ba za ku fita ba. Saboda haka ku shiru da bakin ku. Ba ma me ji insha Allah. Ba me ji. Kuma abin da nake so in gaya muku, akwai albishir da zan muku. Akwai kyauta da zan shirya muku. Ɗaya bayan ɗaya sai na muku karo uku. Godiya muke. Muna komawa yanzu zan muku kyauta mai tsoka. Zan biyo da ta biyu, zan biyo da ta uku. Kai kyauta sai illa ma sha Allah. Godiya muke. Saboda haka ku kama
na gaya mu sai na zan sami to shi ke to kun ga dama da abubuwan da nake faɗa gashi komai ya samu raban da nace zan so miki kin ga wannan saura wa'anda ke ciki so warwaro abin da rage ban so miki ba karfan kafa kin gane ba bayan haka kurewa ya ci ku ba. To adana abinci adana. Yawwa na tuka alkawari ko? To shi kenan. Ba ma tuku fa. Kinga. Ba ma tuku fa. Baliyat. Ni ban gana Bala bane ko shi Bala ba ɗanka bane. Mun in shi ba ɗan gidan na bane sai ka faɗa masa gashi a gaban sa ya ji ya sani. Wai me yasa kike mun haka ne? Shin zaman ki nake koko ke zamana? Eh? Zaman ka muke yi. To yanzu nan saboda ita fara daukan alkawari zan so mata kayan tsaraban nan. To ai din zaman ka muke yi shi yasa na tambaye ka ya za a yi kai tafiya da ya kamata ka siyo mishi tsaraba shi ba ka siyo mishi ba ka tashi ka siyo mata. Magana da kika zo man da shi kenan. Shin Bala dan wane ne? Ɗanka ne. Yanzu abin da nake nufi ki gane. Ko lokacin da nace zan so mata tsaraban nan ita nake ko na ce zan so kayan maza. Ki bari in na tashi na koma wata tafiyar shi kuma sai in so mashi naki. Ke me yasa kike da nuna kishi ne karara? Me yasa kike da kokarin nuna kishi tsakanin yarinyar nan da ke ne karara? Wannan yarinyar ki dube ta sosai ki kalle ta ita kadai ce mai martaba yake kallo har ya ji daɗi a cikin gidan nan. Me yasa kike so ki cusa mana bakin ciki ne a cikin gidan nan? Kana jin abin da take faɗa? Ina ji. Kana jin abin da take faɗa? Ina ji, ai kai kika jawo. Kayan nan ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa. Kai! Kai! Ba ni kaya nan. Ba ni kaya nan. Jira a kawo miki. Cirowa galo fa. Tashi mu tafi. Wata na ita ne kai haƙuri. Na san na ɓata maka. Amma kan junin lani. Da ce zaki karɓi musulunci, ni ne mutum na farko da zan fi kowa farin ciki. Yusuf, iyayena ba za su bari in karɓi wani addini bayan namu ba. Amma kuma ka san ina son abin da kake so. Haka ne. To amma kina tunanin idan na ɗauke kifa muka bar garin muka tafi can garin, inda shi kenan sai a ɗaura mana aure a can. Idan iyayena suka riga ni mutuwa, zan anshi addinin ka. Amma kuma ka san dole wata rana zan zo gare su ko bayan bana wurin. Allah ya sa ina rayu lokacin da zan fi kowa farin ciki. Mama! Mama! Na'am. Ya akai. Mama, wai ni me matsayina a gidan nan ne? Ban gane ba. Mama, matsayina nake so in sani a cikin gidan nan, mama. Ki gaya min matsayina a gidan nan, mama. Ni san ban gane ba a gaya min matsayina a gidan nan. Ban gane matsayinka ba. Kai ko ke da matsayi kuwa a gidan nan. Kana ɗa namiji, magajin mai martaba. Yau ko mai martaba ya kwanta ya mutu, kai ne magajin shi. To menene kake so? Me ya faru? Me aka yi maka? Shikenan. Ka gaya min mana Bala? A'a. Nana. Akwai abin da ke damun ki kwana biyu. Musamman dan kika farka daga bacci. Amma kullum da daddare ina jin motsi a ɗaki na. Ba da aske bane. Kashe fitilan ake yi. Kuma ina da nauyin bacci amma da yadda aka taɓa ni ina tashi. Kina ji na? Yanzu za ki je gurin kaka.
ta baki maganin da ba za ki yi bacci ba. Kina ji na? Saboda duk lokacin da mutumin zai shigo za ki sani kowane motsi kuma za ki ji. Saboda ni ina zargin akwai wanda ke zuwa miki. A'a. Kaga akwai na fi ba. To, duk haƙurin da kike bani. Kai haƙuri. Ba na so Nana ta yi nisa da ni. Na fi son ko da yaushe ina tare da Nana kuma ina ganin Nana. Aya na sani. Kagan magani za ta je nema. Haka za ta zauna da jikinta ba magani? Na yadda ta tafi kwana ɗaya za ta yi. Kwana ɗaya? Na ga miki. Mai gida ranka ya daɗe. Ya kamata dai a bata kwana 2, kaga magani ne za ta je ta yi. Kwana ɗaya ba za a yi maganin nan. Sai dai ta yi kaman kwana 2 sai a gama gaba ɗaya sai ta dawo. To shi kenan ta kwana 2 ɗin. Godiya nake. Amma san ka turin kajin. Na gode. Godiya nake. Wata na yi tafiye. Wata na yi tafiye. Na gode sosai. Kai can. A ranar Yusuf, ba za mu yi rayuwa mai inganci ba, matuƙar ba mu yi aure ba. Haka nake tunani. Ni ma ina tunanin hakan a cikin zuciyata. To amma ya kike tunanin za mu kasance idan har hakan bata faru ba? Yusuf, za ka iya kwana ɗaya baka gana na ba? To, sai dai ranar da aka ce yau babu ɗaya a cikin ni da ke. Idan ba haka ba, babu yanda za a yi in yi kwana 2 ban ganki ba. Nana. Na'am. Zan so in ganki cikin addini na. Idan muka yi aure da ki. Gashi mahaifinki shine sarkin garin nan. Zan kasance a matsayin matarka, zan yi addininka. Ko da za a yanke min kowane irin hukunci ne Yusuf, burina ya cika. Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, babban sarki, Sarki Abbas, Sarki Abbas, babban sarki. Allah ya baka yawan rai ka kwantar da hankalin. Kar ciwon ka ya sake tashi. In Allah ya yarda, in jinin gidan nan ne zai dawo. Kilishi ba ƙaramin kunci da damuwa na shiga saboda rashin ganin idan ban ga Umar na kwana ɗaya ba ina cikin damuwa duk inda Umar zai tafi yakan sanar da ni in bai sanar da ni ba yakan sanar da Galadima amma a ce ni ban sani ba Galadima bai sani ba. Babu Umar a cikin gidan nan. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah shi baka yawan rai. Umar na san yana cikin ƙoshin lafiya yanzu haka. Kuma mun tura mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Sun bazama don neman sa, kuma insha Allah muna tunanin za a yi nasara. Umar zai dawo gidan nan. Hanya ba tafiyan da kuka yi bane aka dana mishi tarko? Hakan na faruwa da yaro mai hazaka irin Umar. Yarima, a gaya maka Galadima, ya gaggauta dawo man da Umar gidan nan. Wa'anda aka tura su gaggauta gabatar da aiki don dawo da Umar gidan nan cikin ƙaramin lokaci. Ina son ganin Umar. Ina son ganin Umar yanzu nan ina son ga Umar. Za a yi mata
Galadima, yanzu na gane abubuwan da kake faɗa mun akan martaba dangane da soyayya da yake yi. Sai da wannan abun ya faru na ga hankalinsa ya tashi. Na tabbatar da hakan. Ba gashi nan ba? Sannan a hankali dai kana ta fahimtar abubuwan da nake gaya maka. Ko ba ka bane? To yanzu wannan abin da na sa aka yi masa yayi daidai kenan? Yayi dai. Ba jefa shi da aka yi ba. Amma ba ka jin cewa waɗannan yara da ka sa su jefa shi a ruwa za su je su faɗa su je kai kasa aka jefa shi a ruwa. To ai na ja kunnen su, na kuma jawo su a jiki, na yi musu alheri mai tsoka, na kuma ce su ja bakin su su shiru. Yarowa mutum ba zai ya girma ba. Ai duk zancen da ya wuce mutum ɗaya in dai ba kai ka yi shi a zuciyarka ba, in ya kai na mutum biyu ya tashi daga sir, ballanta ne ya hau. Saboda haka wannan tanadi ka yi, ai ni yanzu haka akan su ba wani tanadin da na yi. Amma menene abin yi? Yawwa, ko abin da za yanzu ba sai hankalin ba ba tashi ba. Ba ce za a je an kafa mutane su je su binciko a sun bata kwarai kuwa. To waɗanda za su tafi neman shi ƙoƙari cikin wa'anda za a tura neman sa a sassaƙa su wa'anda suka jefa shi a ruwan da kansu. Ta saboda haka idan suka tafi zuwa da suka jefa shi a ruwan ya ce mu muka jefa shi a ruwa ba za a gan shi mu da ba za su ce haka ba. Saboda haka ne ma za a yi ta tayi faɗin nan tashi nan, kaga za a ɗauki tsawon lokaci kenan ba a ganin shi ba kafin a dawo. To wannan tsawon lokacin da aka ɗauka kafin su dawo akwai kuma wani abun da zai ƙara faruwa. To fa Galadima, menene zai faru a wannan lokacin? A ce yau kwana biyu mai martaba bai fito fada ba? Wato gaba ɗaya a fuskan mai martaba babu sauran annashuwa, babu sauran farin ciki, gabaki ɗaya da shabaki tun da yaran nan Umar ya bace. Kai. Wato abun mamaki daga dawowarsa kwanansa ɗaya da dawowarsa daga tafiya aka neme shi aka rasa. Anya ba sa hannu cikin wannan lamarin? Allah shi taimaki wa addu'a dai ita ce makamin mumuni, ita ake yi, ita kuma za mu dukufa mu ci gaba da yi har Allah ya bayyano shi. Allah shi amin ya Allah. Allah ya bayyana shi. Amin ya Allah. Kawai za mu dukufa mu ci gaba da addu'a. Ai gidan duniya ya zama ma Umar tarihi. Umar shi da duniya har abada. Ki wuce ki kai musu kayan su. Nan gaba ban ga murzani na ba fa. Ban gane ba ki ga murzani ba. To, ita dai wannan murzani ita ce ma tafi kowanne tsada a kayan nan. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka yi bincike kuma mai tsanani. Yes, still on it. Pick up. Action.
ba hankali